aku mai baki magana ayyo ma nazo zan yi magana ayyo magana ayyo da magana ayyo da magana ayyo batu ne zan yi shi kan mata marasa tunani kuma maras nagarta marasa kyakkyawar zuciya sai mugunta marasa tsoron ubakiti makaitata yawanci lalacewan yara da laifinsu don su suke usirawa gallaba musu hakan yakan ja yaran canja tunaninsu zaka ji suna fadayen an tafiye su da ku nake matan da an bar ku da yaya wasu kaddara mutuwan aure sanya wasu kuma su ruga mu gidan gaskiya daya cikin biyun da ya faru ki shirya zai iya samun kiki fita ki bar yaya idan ki mutu me za ki ga yawa Allah jawara kale kita kamar kina sallah ki sani haƙƙi wani biya kuma Allah a lokaci ya kure maza ki tuba da Allah in ba mutuwa ba za a iya sakin ki kina ci kina gani zaki bar yayanki ya zaki ji dan aka yi wa yayanki ba dadi ke marke da yarwarki ina kyautata zatan za a rike naki hiririkon da kike wa dan yarwarki solo biyo kana ina na ciyo kanka don duka bunan da ya faru da laifinka ya samu asali a rashin kulawanka kai sakatuwa na cin zarafin iyanka kaman ta ciwa amana ta aka baka in an yi magana ka ce kai yayinka ko kunya wai matarka ta bi karfinka aku mai bakin magana ayyo mana zo na yi magana ayyo magana ayyo ne magana.